الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن سار على هداهم إلى يوم الدين. وما سكلم وسلم وأمن الوقت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متى شيرم أولا زما شيني مجنى أكن حج مسلمين أكن بان وانسى مسلم النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم يافر أبو بوا شدع وانده يجي حج مسلمين أكن مسلمين yace idan ka gamu da shi kai masa sallama, idan ainihin ya kirawo ka wata walima ka ansa masa, idan ya nemi kai masa nasiha to kai masa nasiha, idan ya yi atishawa ya gode wa Allah to ka ainihin gaishe shi, sannan idan ya yi rashin lafiya ka ainihin zai dubo shi, idan kuma aka ce ya mutu to a yi masa jana'iza da kai. Wannan hadisi ne da Imam Muslim ya rawaito. Babu shakka wannan hadisi ya kunshi wani sashi na haƙƙin musulmi akan dan uwansa musulmi. Babu shakka idan musulmi ya tsaya da haƙƙin dan uwansa musulmi akan sa, babu shakka wannan zai ainihin bayar da zuwa ga soyayya, zai haifar da soyayya tsakanin juna da ainihin ƙara danƙon zumunci tsakanin musulmi da musulmi, wanda wannan kuma zai zama musu sanadiyya ta shiga aljanna. Nabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ya nuna musulmi ba zai shiga aljanna ba sai idan akwai soyayyar dan uwansa musulmi a zuciyarsa. Nabi sallallahu alaihi wasallam yace wallazi nafsi biyadihi la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu aw la adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum as-salamu bainakum. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na rantsa da wanda raina yake hannunsa, ba za ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani, ba za ku zama masu imani ba har sai kun so junanku, ce ashe bana sanar da ku wani abu idan kuka yi ku samu soyayyar juna ba. Annabi ya ce afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama tsakaninku, ya zamana kuna yi wa junanku sallama duk sanda kuka haɗu da junanku, assalamu alaikum assalamu alaikum. Wannan alama ce ta cewa akwai soyayya tsakaninku, haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi. Kada ya rika jin wata kullata ta dan uwansa musulmi a cikin zuciyarsa, kada ya rika yi masa hasada, kada ya rika yi masa kyashi. Ya kamata musulmi kowane lokaci ya zama zuciyarsa farace kal, ba ta dauke da wani gilli kulli na dan uwa na dan uwansa musulmi. Ya kamata musulmi kullun zai yi bacci ya kwanta kan gurin abin kwanciyarsa, to ya rika jin cewa ya zama yinin sa kakar, gashi har ya zo gurin kwanansa ba tare da ya kullace wani ba, ba tare da ya yi wani kashi ba, ba tare da ya yi wani hasada ba. Wannan babu shakka zai taimaka masa wajen ainihin samun yardar Ubangiji, wanda wannan zai taimaka masa wajen shiga aljanna. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yana faɗa a cikin hadisin Anas bin Malik, ce la tabaghadu wa la tadabaru wa la tanafasu wa kunu ibadallahi ikhwana, kada ainihin ku nuna kiyayya, kada ku ainihin ki junanku, kada ku juya wa junanku baya, kada ku rika gasa a tsakankaninku cikin wani lamari na duniya. Ce wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zama bayan Allah ɗan uwa. Yana daga cikin haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi, ya taimaka masa wajen biyan buƙatarsa ta duniya, biyan wata buƙatarsa ta duniya gwargwadon ikonsa. Abu Huraira ya rawaito hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmin qiyama, wanda duk ya yaye wa mu'mini wani baƙin ciki daga cikin baƙan cikin duniya, to shi ma Allah ta'ala sai yaye masa baƙin ciki ranar qiyama. Wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi, wanda ya sauƙaƙe ma wanda yake cikin kunci shi ma sai Allah ta'ala ya sauƙaƙe masa a duniya da lahira. Yassarallahu alaihi fi dunya wal akhirah, sai Allah ya sauƙaƙe masa a duniya da lahira. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man satara musliman satarahu Allah fi dunya wal akhirah, wanda ainihin ya suturce musulmi ya rufa masa asiri shi ma sai Allah ya rufa masa nashi asirin a duniya da lahira. Allah annabi ya ce wallahu fi auni al-abdi ما كان العبد في أون أخيه، ألا ينا تشكنتي مكن بها ما تقرباوا ينا تشكنتي مكن دمازي.
wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi, yana daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi, ya taimake shi, ya agaza masa, ya ba shi gudunmawa a kowane yanayi yake ciki, sawa'un shi ya yi zalunci ko shi aka zalunta. Kada ya duba cewa in shi ne azzalimi ba zai taimake shi ba, a'a, ya taimake shi ko da kuwa azzalimi ne. Hadisi ya tabbata daga Anas ɗan Malik, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaka wa ɗan uwanka sawa'un shi ya yi zalunci ko shi aka zalunta. Sai wani mutum ya ce, ya Rasulullahi ansuruhu mazluman, fa kaifa ansuruhu zaliman, zan iya taimakonsa idan ainihin zaluntarsa aka yi, amma ta yaya zan taimake shi idan shi ya yi zalunci? Ya ce, ta khudhu fawqa yadayk, ta kame hannayensa. Sai annabi ya ce, mm-hmm.